Muna muku barka da dawowa wannan tasha namu na Dan Arewa TV. Har ku manta ku danna mana subscribe domin kasancewa tare da mu a koda yaushe. Darasin namu na yau ko kuma mu ce abin da muka kawo muku a yau shine matsin da mace za ta yi ya mata maganin infection kuma ya gyara mata gabanta. Cututtukan gaban mace kamar a saka garin hulba a cikin ruwan ɗumi, a rinka zama a ciki da dai sauran hanyoyi da mace za ta bi don ta kiyaye lafiyar gabanta. A takaice dai kafin ki yi matsi dole sai kin san matsayinsa a wajenki, ta haka ne za ki gane dacewarsa a wajenki. So da dama mata kuskure suke yi wajen saka abu a gabansu, kuma wani lokacin shi ne yake yin musabbabin faruwar infection. Ba zai yi dama kina da matsala a gabanki ko kuma ba kya gyara shi sosai kuma ki ce dole sai kin yi matsi don ki ƙara ɗanɗano ko ki mallake miji ba. Wannan matsala zai ƙara jefa ki ko kuma ki ce dole sai kin matse ko kuma ki ce dole sai kin matse kin dawo kamar budurwa. Rashin iya matse shi zai sa kaga wata matar bakin farjinta ya matse amma kuma cikin a buɗe. Sai ya zama mijinta idan zai sadu da ita zai ji kamar ya saka azzakarinsa a cikin tulu, wato ya shiga da ƙyar amma ciki kuma a buɗe. Haka kuma wasu matan suna shan wahala wajen neman magani ni'ima amma shiru babu alamarta, saboda ba su gyara wajen da zai tara ni'imar ba. Mata a kiyaye irin wannan. Sau da yawa mata za ku ga ba su gyara ba, datti ya musewa, ba su canza fanta akai-akai, sai fanta ya kwana 2 a jikin mace ko sama da haka. Dole ki tara ma kanki bala'i da masifa a wannan wurin. Saboda shi wannan wurin ɗan lallaɓo na aƙalla a ce sau 2 sau 3 ko sama da haka a rana kike canza fanta, to sai ki samu natsuwa. Sama da hakan ma na dai kawai ba da misali, sai kuma yanayin wurin tsarkinki, yanayin wurin fitsarinki, bayanki duka ki gyara su, komai dai wurin shi gaba ɗaya ɗan lallaɓo ne, to sai ki samu sauƙin rayuwa. Wurin zai zama koda shi yana cikin tsafta da kuma ɗanɗanon shi, amma shi wurin gaba ɗaya yana cikin datti da rashin tsafta, to gaba ɗaya ɗanɗanon wurin tafiya yake. Da haka sai ki ga ki ta gyara amma wurin ba zai taɓa gyara ba. Haka shi ma matsin ko maganin matsi zaki in wurin ba ki tsaftace shi, matsin ba zai taɓa yi ba. Sai kuma kamar inda muka kawo muku misali, wasu suna yin matsin sai kawai bakin ne kaɗai zai tsuke amma ciki zai zama zurum kaman baho, ko an sa kawai bakin ne ya tsuke amma cikin kaman baho bai tsuke ba gabaki ɗayan shi. To in kuma bai tsuke ba gabaki ɗayan shi, abin da ke faruwa yana shigan ma seconds 5 yawa, shi ma bakin zai buɗe sai zama gaba ɗaya balau ɗin. To da Allah mata ku kiyaye, ku tsaftace gabanku da dukkanin abin da ya kamata, saboda tsafta ma cikon addini. Mun gode da ziyartar wannan shafi namu na Dan Arewa TV. Ku kasance tare da mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Mun gode.